kwafsa. Kwai rawa ban so ku kwafsa. French can nake ba na salsa. Shake shake body sai ku yi makosa. Yar gata, ni ne yar gata. Yar gata, ni ne yar gata. Hausa, Hausa, Hausa. Ina iso, ko ƙara so. Zan so a ce ai duk kun iso. Ai ni ne masoya suke so. Ina iso, ko ƙara so. Zan so a ce ai duk kun iso. Ai ni ne mami na take so. Mami take so. Ai ni ne mami na take so. Everybody shake your body, move your body. Everybody shake your body, move your body. Everybody shake your body, you got sana. Everybody shake your body, ergata mama, ergata, call me ergata. Kamana! Kamana! Ke? Kamana! Kash! Mi kwata! Na buga miki wallahi. Mi kwata! No! Ya akai. Ko kai ma kai ya dai. Ka wata mana. Da ana tare fa. Wai harbi. Sata. Yaya kuma wani nice